Yadda matacce ke gane shi matacce ne, a karin farko bai gane cewa ya mutu. Wanda ya mutu bai gane cewa ya mutu saboda zai ga abin kamar a mafarki. Mamacin zai ji ana kuka, ana kai kawo, har ta kai ga an zo ana mishi wanka, har a zuwa a ɗauke shi zuwa makabarta, duka zai dinga ganin abin kamar a mafarki. Mamacin ba zai yarda ya mutu ba har sai ya ji ana a tura ƙasa ta ɓangaren. A wannan lokacin mamaci zai fara cewa me kuke ƙoƙarin aikata mu? Bayan kowa ya watse an bar shi kaɗai a cikin kabarinsa, Allah zai dawo masa da ransa. Mamacin zai farka, zai buɗe ido, zai gan shi a cikin matattu bayan an dawo masa da ransa. A wannan lokacin zai fara murna, ya gode ma Allah ya tashi daga mummunan mafarki. Zai ji an suturta shi, an ɗaɗɗaure shi da wata riga mara wuya, mara hannu, mara aljihu. A wannan lokacin mamaci zai fara mamaki da tambaya a karon farko. A ina nake ne? Ba AC, ba fanka, ba wutar lantarki, an rurrufe ni ta kowane bangare, ne nake yi a nan? A wannan lokacin ne mamaci zai tabbatar da cewa ya mutu, kuma lallai yana cikin ƙasa. A wannan lokacin mamaci zai yi sauti mai ƙarfi yana kiran 'yan uwansa kamar yadda yake yi a duniya su kawo mishi ɗauki. A wannan lokacin zai dinga kiran 'yan uwansa amma ba wanda zai ansa. A lokacin ne zai gane Allah kaɗai zai iya kawo mai ɗauki. A wannan lokacin ne mamacin zai fara astaghfirullah, Allah na tuba, Allah ka agaza. Sai ta furta haka cikin tsoro mai tsanani. Idan mutumin kirki, mala'iku biyu za su zo mishi da kyakkyawan fuska, za su dinga faɗa mishi ka kwantar da hankali da kyakkyawan agaji. Dan Allah idan bidiyon ne ya burge ka, ka mana sharing domin 'yan uwa musulmai su gani da amfani.